idan akwai wani abu da baka so a hoto kana son ka ɗebe shi to daga yau ba za ka sake samun wahala ba dan zan baka website inda zai taimaka maka ka ɗebe duk wani abu da baka so wani kuka ɗauki hoto tare da shi baka so ko kuma wani abu ya fito a cikin hotonka da baka so ya bayyana kai tsaye ka shiga cikin browser ɗin kamar haka sai ka rubuta Magic Studio ko Magic Eraser kai tsaye zai baka website ɗin haka sai ka rubuta Magic Studio ga yanan kai tsaye sai ka zo a nan ƙasa baka buƙatar sai ka register ga inda aka rubuta click upload a nan sai ka taba click din nan zai kawo ka anan sai ka shiga cikin wurin hotonka daga nan bari mu zabi ainihin ga wani hoto da zan ba nan in kuka kula hoto na ne zan nuna muku yadda ainihin shi wannan website din yake aiki bayan ya bude kamar haka daga nan sai ka taba abin da baka so misali in kuka kula da gehen nan akwai socket ko in ce mabilli na wuta wanda ina son in goge shi da wayar sa gaba daya daga gehin nan da haka idan ina so zan taba ainihin wannan wurin zan jawo kamar haka kuna kallo sai in jawo shi har haka ka tabbata ko ina kake so ka abun nan ka taba daga nan sai ka taba wannan alama ta erase in ka taba wannan alama ta erase kamar haka sai ka jira kun ga gaba ɗaya duk abin da annan ya jaye ina fatar an fahimta in kana da tambaya mu haɗu da kai a comment section da ka zauna baka samun ko sisin kwabo online ka yi amfani da application ɗina na Shagali Data, ka yi rijista, ka sai MB data akan 225, ka sai suwa naira 300 ka ci naira 75, akwai wadda za ka sai 227, ka sai suwa ka ci naira 73. Ina ga ai yafi zaman banza ko? Ka tallata, ka tara jama'a, ka yi a status, ka sa a group, ka sa a TikTok ma, a YouTube ma ka sa, a ko ina ka sa, ka faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki, tabbas za su biyo ka sai su saya. Kaga yafi maka a ce kana bata lokaci akalla dai ka sayi data mai sauki dan uwa yafi maka a ce kana sayin ta da tsada 225 ka garzaya a Play Store sai ka rubuta Shagali Data zai bayyana kamar haka sai ka yi downloading ka yi register in kana da tambaya akwai lambar WhatsApp din mu nan kai magana insha Allah za a baka amsa Allah ya ba mai rabo sa'a assalamu alaikum wa rahmatullah